ni kuma ina aikatawa. Kaji bala'i. To shi sa kamun malami daban ne da na jahili. Kakka rudu, ba duk duniya yanzu ba malamin da ake bin sa. Duka ba ma lissafin makaji, ban fatin daga farko. Kaga Albani marigayi na Najeriya, in ka bi shi wuta za ka yi. In gaya maka gaskiya kenan. Can Jafar in ka bi shi wuta za ka yi. Sai waye? Rijiyar lemun ka bi shi za ku shiga rijiyar jahannama, wallahi tallahi. Dole sai ka gane. Karkawi ko in ka bi shi ka san me zai faru. Haifan in ka bi shi ka san me zai faru. Shugaban Izala A and B jingir da waye suna ɗayan can. Balalau wallahi in ka bi su wuta za ka yi. Da ta Idris in ka bi shi wallahi tallahi wuta za ka yi. Idan ka bi fata mu ba malami bane, ku ne ba ta lokacin. Ba malami bane. Ba a sa shi a lissafi. Musamman yana cikin bayin Allah ne. Shi ma awam ne duka, ku dai bata hanka lokaci. Yawwa. Shi wannan ba ma za sa shi a lissafi. Sai wani malami ya rage a Najeriya. Abdullahi Gadan Kaya, wallahi an ka bi shi wallahi Gadan Kaya za mu ku a wutan jahannama. Wallahi tallahi. Dole fa mu gane wannan ba malamin da ake bi. Ana bin maganan malami ne in ya dace da me da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana bin aikin malami da in an auna shi da kitabu wa sunna. Yanzu masharata yin social media ba za a kawo wannan ƙarin bayanin ba. Iya can za a yanke, kowa zai yanke malamin da baya so sai ya sa hotonsa sai ya faɗa shikenan. Kai kuma jahili baka da hankali hamasa sai ka mana raddi sai ka zage mu sai ka ɗauko nan kana raddi. Kaga shashasha ne kai ka san me kake yi. Saboda haka ka rudu ba malamin da ake bi. Ba malamin da ake bi. Duk abin da wani malami a Najeriya ka auna kitabu wa sunna. Idan ya daidai ka dauka, an bi daidai fa kai kwalle da shi ba ka ajiye ba. In muka ce mu ajiye wani yana ajiyewa kusa da shi. A kai kwalle da shi ne. Ya nisa da kai. Ce yasa hoto duk wanda yi har malamin jima'an ku, liman ku, har shugaban kungiyan ku duk wanda yi dan wuta ne. Duka manzo Allah bai ka hadisin ya ce bar da malamai ba. Tsinuwa da manzon Allah yayi, tsinuwa yi. Yace Allah ya tsine mu masu hada hoto. An cire malamin ka a ciki ne? Haka wannan shine, kama sani kawai addinin da kai da su duk ne. Wanda ya bi Allah a cikin koje aljanna, wanda ya sa mu Allah a cikin koje wuta. Inna akramakum indallahi atqakum. Babu wani abu da malami ya fika. Ba abin da ya fika. Kai ka fi sauki da yonshi ma ya fi hatsari. Ba abin da ya fika. Idan ya yi daidai ka masa addu'a, idan ya kuwa maka addini ka masa addu'a, idan ya zo sharrinsa ka bar masa sharrinsa, shi kadai ya tafi da ita.